duniya ta iso. An farin ciki da murna cikin zukata, haske lulube zukatanmu kamar fitilar alfijir. A kowane lungu da sako an ji sautin farin ciki, muryar matasa na shelar. Matasa sune gishirin kifasa, suna gauke da mafarkin al'umma a zuciya. A hannunsu akwai kirkirar sabbin hanyoyi, suna da kuzari, suna da kaunar canji. Ranar nan muna tashi tsaye mutuna, babu abin da zai hana matashi nasara idan yana da niyya. Daga zuciya mai cike da alheri, Al-Poltawi Business Center na kiran matasa. Ku koyi digital skills, ku bule kafofin rayuwa, ku zama masu wayewar zamani da fasaha a hannu. An tanadar muku koyarwa, bayanai da karfafawa, domin kuna ga tutar ku a gaban duniya. A yau bata karfin hannu kale ake bunyata ba, ilmi na kwamfuta da yanar gizo shine makami. Kwarewa a fannin design, coding da digital marketing sune sirrin samun kudi da matsayi mai girma. Al-Poltawi na bamu horo da shawarwari, domin mu zama zakarun fasahar zamani. Matasa ku tashi kuyi, ku guje wa kasala, rayuwa ba ta jira mai zama ba. Ku yi amfani da wandam dama da aka baku, ku kafa gado mai tarfi ga walanda za su biyo baya. Ku yi imani da kanku kamar tauraro mai haske, ko ga kalubale ya zo ku tsaya da kafafunku ta yin daka. Ranar matasa ba wai murna kawai bace, lokaci ne na halakanmu a matsayin yanuwa. Mu yi kautarin gina al'umma mai adalci da cigaba, mu yi amfani da ilmi wajen kawar da talauci. Duniya tana kallo, ku nuna bajinta, ku zama misali ga dukkan al'umma. Yau muna